أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من إيقوين سكور يواب غيج بياني اتين هيد اللعاء إبادة مشكوكو يونا ليبور دواني دائفو ديجينا إن شاء الله الكريم da kyashi a ranar annabi sallallahu alaihi wasallam ji nan ya nan ya ji musulmi ko ata ji ne kide sunna shi ko a shago yana da kyashi a ranar min ya litafin shi kukun nan amma luhiyatu fa'iya ma yatakarrubu bi zakatihi min al'ani yawmal alaha wa talihi yana yi daya nan gaya gan zuwa dabba na tuba bi zakatihi lilitatan dabba na janalliya yi gagayi igi etiyan dokayen musulunci wani yawmar da'a efayen layyana wata libe efayen jina mitunai dokar bike hukunciyar layyajiya wa iya sunatun ala mastataha sunna yo tatira na jide iko etiyan jijin gona ala hurri muslim na mai igi musulmina kabir kana au sagir nusa yo kuma takan yuyo zakara au unsa iza ba yuyo kuma iza iza yuyo makima au musafir zana shimbono yo bima na iji tuyo au musafir kuma da na tatiyar zaune wato ji lai yawo ma to yale ga na ji fata udai mai hukuncin ya jijiya lai yawo gaira aji a mai ga zaidan eto ya haji wana bi minna da lokaci na a gafi da yi minna fata na jijiya ba wuce yi adaya a mai bayya bunna wuce yi loya to jijiyu mai yaga an nafsi yi wa an mantar zama hu na fakatu hu ezin jilai ya ji ya ti tashi hun to mazu yi ji labin fata na ibayen ya ji wani kala auladi kutunci ya yi gizi gani da yi yi wani abahun fukara hu kuma da kuma talaka ji ezin ji na ya ji ya buza na najo asha ikiyo ga in da ke manci ku baba gai da karkashi yau go amma da ka kuna ga ji layyana na waje tilya wayna yegi wanda ka ga ji ji layyana na waje layya ya nimancin naji na alfukara to matalaka ji asha ga sai ji layya ji e bu talaka ji lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama e baki mai ji bayani na ga annabi ga layya ji wai lubba fi guta kasanini wuce yin wuce gani da yaliji kasanini wuce yin talaka yi kasanini na kina wuce yin zai gane jiga bai wu bai nan wuce soya wuce liyanin ne wanda yi miya muhimmanci ya jijiyar layiya wa wakato a ba da narin imami lokaci kici mai laji layiya lokaci na liman yaji in da ke wunga zuzula da dabbo kuma waye tula da rakun yuna min yau mai nari efoye ya tuyi na yana waga ya zo lokaci ne da a waga ya zo jini zabu ya ba mu da na ga da wani faman zaba'a kabu da u zana na bai zo dabbo to shi doya zuzo ya dabba ya liman na kuma ya zo shi cina to nan ya jizi in ku kiyawa bai ji ya shi a gano jini ya waman la imamu lau ya jini ma haɗe liman ya na liman jami'a na faliyata in faliyata aharu salata akarabun la'ayimati a fataka sallayen zamaji tuba alkarya wuce na a fataya alkarya wuce ala dabba ya zube zu a kyawo ga a dabba ne liman ya jin na kuma ya tuye jin na ga dabba zuwa ne to lokacin shi ga a duka ba na gazu dabba zan ci na wa ali muradi yana bai bai da wuce na bil imam ya bali mawo na imam salati layl manya masalati ya ji mawo aula abasi
kuma ido shi cinya eji taulani ega gubate etiwe ezabago to nna pata undai mi hukunci ya zuwa layo wa man zaba qabla yawm an-nahr ya laga bi zuba bau to shi zo kafil man yujuzu dabba wana aw yawm an-nahr kuma yafuna atu dabba liman atu dabba ba'da al-fajr baciya al-fajr qabla tuluu shams kafi igiditi lobeya no to nji bata lam yujzihi ungwaina musulmi ajashi agana ga daga nan mai abin jagwa lokacin aga bai zuwa bayan idina na mai da dada ba zu shi daga fafe ebe giya cha fi wa kan ka fi ni din jana mushi pata uji okunci zuwa layya wa kallu ma yujzi fi da aya min al-isnani to in babaya e ba dabba na wa gaga ungwai alaji layya na eba dabba na gai wana wana alijuzi in unatwai ga juzi na mina lahanin eba nangi kimbababu walmazin kuma eba nangi busu wa huwa ibnu sanatin nga mayigia ea niyo wasani wasaniyu mina lbakari nga tuwole natwai ga saniyu eba ya nkua na ye wa huwa mada ala fi sanatin rabihat nga ina nkuna agada ya guli bwa nino wasaniyu mina la ibili nga tuwele natuwe wasaniyu ebana akumi nga nchile wa uwa maa awfa amsu sinina natuagu egia kutuwa nika nguwa guganina wada ala fi saadi sati harma wala agada ya kutuwa nba nina ngunga waloji layya ibara akumi bwa wayataki fi la aya wala adaya al-uyubi to anabi sallallahu alaihi wasallam bayna al-insati lida galba da suyin su kai iba layyana ya ji kuma adayana ya ji na iba dabbana daga dabbana ida baya aibuna fala yujzi fi la aya wala adaya ugwaya iba layyabo kuma iba adaya bo yujzi fi ajona awrawu na wada wanangi na to ibe nina wa iya allati za'aba nuru ihda aynaiha ngai nangi na to e kasanini asiki wafiyani bima nan biye niana kuma nan kono be jina ndiye nia kuma ra kuma no be jina ndiye nia agai gana uchaji layama wala maridu maradan bayyana acha ga dabba na mata ya nyatuma mudamatuka ngando hali e bena misali nan gina hukuna misali nan gina kuma nan kona ifufo na formula zo gani biyana har na kowa bana inji pata inda yin dabbana a gai liji layyana ba wala arjahu har da bayyana acha ga nan gi kuma nan ko na to iguguna imma ya gwaka kuma ya gwa ya fi har to bana lokacin nan nake mai gai dazan uda za to awa na inji pata wani aibu mu ciko na waga ga ezulu kiya gan da dabbanin gaji layya kuma adaya ya sokone wala arjahu acha agama wala ajfahu acha agama dabbana toyi kaso kaso ude wali galbe shawaya na waiya allati la shama fiha ngai dabbana to wali watu mi galbe dabbana ya idan ogala gwaye baishu kuma ba patuno wace wucu ku ime go gona to dabban ni pata aga igaluji layyama undai miya hukunci layya wakila mai do yikike hiya allati la muha fi izamiha agana to inji wanga ga wanga ba su ku ne bici hukuma e goji wa to min do fi mi gwana ni pata undai mi dabban ni jana boga igalaji layya noma wala mashkukatul uzn acha agana wa batu bayana illa an yakuna shakki yasiru sai dai na to bayani wala na wa fi misali yasiri wa huwa sulus bima na gafi guta ka saguba nini acha ga koya guba na kina kifabo to wuce haja lalle
ni a ji la ya garbe nan gi dabba yi huci jina waka za a shi haga katul uzun na tuwa tukwa yana la yi jizi ugwa ya ila an ya kuna ya siya yi rike mai ga mani ya ga sai da wani ke gafi kuta ka sabu bayu kubana wacce ga yana a gana ji la yana waka za lika za aban a kasarar zanabi a shi haga na tuwo ɗan kudu ciye cinta ruwa ko yana awa da gana wuce ji layya amma ba ke wani ga gafi guta ka sabu ba a yi kubona to laifi da bogar da dabba wuce na agaji layya na ya waka zalikan makasurati da karni a shi haga na tsakin guguna in lam ya buraha in ba ke guguna cuti da na kuma na tsunmu da na kai guguna wuce na da na aga ogalu jile ya kangama fa imboria amam beki uga dani na suku to ajiza hu wacha hapo ke ya we mwa gwe na oguji layana na jipata udaimia ukunshia layajo wa amma zabuhun fa huwa katu lukumu jamiha to ina iga zuzuye dabbana nga iga iga lukachino la dabbana wazuna uiga iga wa kwatuye dabba wuci ba pata ngayoga adibeke miya patuye dabba wuci wano mundi mana mako ndaga mako goro harda patuye edungu baba wakati ulu wada jeni ngama ibibaya edungu baba ya nafimi mkoro wana falai jizigyo akala mizalika dabba na wakazuna mwagwe ya mbeke wasashi miye dinomba umasashi lugwana ungwa ina ya zuda basi agana wazabi ilu maratan ya izun wamanu zuzu dabba egwa iza iza jiwe ya izun wangwa ya iza iza ji na utuwa zuda ba gani begu ina fa inga faa zaabi ayadda hu ama loka china zame zuda ba na mbe kiuga begu jida vyo loka china wame zuda ba na bada kati ibada la ulukumi kafi sashinya makungore dabbanu umbana walwata jini tuwedu na fiimi batu umbulana kafi umbana suma ahada yaddahu uchekia ebula beaji gawumbula dabbanu yubana to faja azaha unga uchichuwamba kwa ngani belijijui nwana lamtukal uluda aji uchichwa bimana unde laya uchichwa adana gikina anga yubatana unde laya wuce adana fa in tamada in baki uga da gogon da shi aga ne zabi a eti zuwa dabba na hamda eti daga go ata ka ta arasan arma wai ti u pechichina min zabi ati mini dabba no zuna na asa hawa banaji wato kal ama a gida dabba wuce wa ja lallina gi dabba wuce na alhamdulillah ije boye suku gano da tuci un dabba suku bake mun bayani ya layyayi ne insha Allah ya ce ci gaba da kimino yi ne Allah ba su ku su ku ga shirayi ne wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan bayan su ku yi ya tuci e ba program na da ji ba ni da no ke da so da TV ne idan da wuyi wazin na ji ba ni da no su ku ga lafiya ya su ku mun bi kago kamfanin na ibo albarka ya nan Muhammadu yajalo to fi batan su kwaki wa makije ibo albarka nan Muhammadu ki yi patigi su ku da bolu da bai su ku da lafiyo ibo annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.